أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يا قوم يورانا اللحدي وتنجمادا أولى نادقانا قوما هجانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادي شكرا دبو دداري خدو داربعين دخدو يا راجي دوتن ديزمبا نادا قانا هدو شكرا عيفوان النبي عيسى عليه الصلاة والسلام نادا شكرا دبو بيو دا اشرين دبيو منا تريد امدة الاقام واندا الحافظ عبد الغني المقدسي يا ولفا يا وزام تاشي باب الجامع بابي دذي من بياني الجمع بين الصلاتين في السفر. بابي كي قدذي من بياني هذا سلا قدابيو أشكين حالي نتفيا وتنا إيا يي جمي سبودا زي تفيا. نفركو مالا يأتي لما كان السفر مذنة المشقة رخص فيه الشارع بعد الرخص في العبادات تيسيرا على عباده ورحمة بهم. ديك تفيا وريني نوحلا مذنة المشقة وريني نوحلا تو الشريعة نا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا رنغوانتا وانسو رنغومي غباينا الله سبودا توسا يا موسو سانانكما دجن كانسو. ومن تلك الرخص ينا دغا تشكون ونن رنغومي شيني إباحة للجمع للمسافر شيني انحلتا دمتوين يا هادا سلا سبود زي تفيا الذي ربما أدركه وقت الصلاة وهو جاد في سفره سبود يكن يو لوكا تنسلا يرزكيشي على حال ينا ننينا فاما تكين حال تفيا شي مسلم شي يقومي يا إيا يقام سلا معنى يكي فأبيها له أن يجمع بين صلاتي الظهر والعصر في وقت إهداهما سي أنكباش داما يا إيه هذا سكان سلا أزفد العصر أشكلو كتن ديانسو إما يجمع أزفد العصر لو كتن أزفر كو يجمع أزفد العصر لو كتن العصر كون دي يند أكيين شي كمان دي كذا مي بيان شي. وبين صلاتي المغرب والإشاء في وقت إهداهما عيدا سانكما مسلم يا باش داما يا إيه هذا سكان مغرب هذا الإشاء أشكل لوكا تندينسو إما يقما شي لوكا تن مغرب كوكو يقما سو لوكا تن سل الإشاء. وهذا كله من سماحة الشريعة المحمدية ما عليك وانقدك يا جكين سوكي نشريعا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويسرها درنق منت هو فضل من الله تعالى وانق كوتاني دقى الله ديك يا با الأمة النبي محمد لئلا يجعل علينا في الدين من حرج سو دكدا الله سنيامنا وني مسوا دداموا اشكن الدين اشي وان غنا نونا منا كومي ذاكي
يا كما تكيشي أكم بصيرة أكم واي وأكم سني. كما جي الحديث الثامن والعشرون بعد المئة حديثي ندري دا عشرين دا تقص. أنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر السير ويجمع بين المغرب والعشاء شكتي إذا كان على ظهر السير أيضا. وانقش كذا قدر ون وانقا حديث إمام البخاري يا رويتو إمام مسلم يا رويتو باماشي أنقاوم كسور مالم من با عندي كان بين سنة منزو الله دا أنت مكا بخاري da musulmi sun riga su rawaito hadisi ta magana ya kare. An karbo daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda da shi da ubanshi Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin rayuwar shi yajma'u baina salati az-zuhri wal 'asr, yana hada sakanin sallan azhar da al-'asr إذا كان على ظهر سير إذا يكفنجينا كان حالي نتفيا ويجمع بين المغرب والعشاء هكذا ما إنا حدث كان المغرب والعشاء إذا يكفنجينا كان حالي نتفيا وانغا شيني متنين حديث توقفين مومينا ومغنا سميكو كريم دوبا ميمالما سنكفادي اختلاف العلماء صوابانين دا مالما سنكي شيني مالما نشوي كارا وجونا علمي دا مالما سنكي وجونا. اختلف العلماء في الجمع مالما سنكارا وجونا سو علمي أورن حد سلا. فذهب كثير من الصحابة والتابعين إلى جواز الجمع تقديما أو تأخيرا. ما عليك ما في يوم ما لما نسابي ما لما نتابعي سنجي أكنشي ويا هلتا أحد سلا إنك قداما كقبات الدلوكتين إنك قداما كجنكر الدلوكتين بمعنى إنك قداما كقم سلا أزفت الأسر كيش لوكتين أزفر إنك قداما كجنكر تد شي شيني كجنكر تد سلن أزفر شيك قم شيد لأسر شيك يش لوكتين سلن لأسر واند كيدوك إياي أورم ما في يوانكم مالما. وهو مذهب الشافي وانغ شيني مذهبي نا إمام الشافي أجكين أئمة قدا خدو سانن دا إمام أحمد بن حنبل سانن دا إمام الثوري سفيان الثوري كينا مستدلين بأحاديث عن ابن عباس سن كف دليلي ديك أنسى ميشي دغا عبد الله بن عباس سانن دا حديث دا أنك ثاميشي دغا عبد الله بن عمر سانن دا حديث معاذ شيني مي حديث كي كرنتروا أن النبي يند ذاي سلن كينا شي كي ما كي تركيز كي أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس. إذا من زون الله صلى الله عليه وسلم إذا يني ينتفي كافر رانا تكركتا بمعنى إذا يني ينتفي كافر لوك سلن أزفر يشغى معنى ذي يتفي أن أزفر بيمي كنن با بيشغى با إذا زي يتفي كافر لوك سلن أزفر يشغى أخر صلاة الظهر شيء جنكر تد سلن أزفر إننا كان هنيا ما بي حتى يجمعها إلى العصر شيء حدا شيء دسلن لأسر توشي إذا منزو الله إن يافتا كافين أي سلن أزفر إن سلن أزفر إن يكا ما شكان أنيا إنا يوابي تندينا شكين حالي نتفيا سيبر اللوك شل لأسر إن يكي شيء سوكا سيجمع سلن أزفر دمي
dala asar am fay ci wonna ko wanga hali na farko kenan ya fita azafar bi kai ba yusallihima jami'a shay sallati sallan azafar dala asar baki da ya wa idhar tahala ba'da zayg shams amma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafiya bayan rana ta gushe mana bayan lokacin azfar ya shiga kaje yanda manzon Allah kuma ke yi sallar zuhra wal asr jami'a sai ya gama sallan azfar da al'asr baki daya lokacin me kenan lokacin sallan azfar summa sara sannan ya kama hanya yayi tafiya shi lokacin bai da halan wani shanin me kenan salla kuma yana yi ne saboda mu mun zo mu shiga cikin wanga hali wa kana idartaha la qabla al maghrib haka nan manzon Allah ya kasance idan zai tafiya kafin magriba ya shiga akhar al maghrib sai ya jinkirtar da sallan magriba hatta yusalliha ma al isha sai ya jinkirtar da ita sai ya sallace ta tare da sallan isha a lokacin sallan لشاء وإذا ارتهى لبعد المغرب أما إذا زيت فيا بايا سلم مغربا يعجل العشاء شيء قق وتسلى اللشاء فصلاهما ماء المغرب شيء سلى جيسو لوكة سلم مغربا رواه أحمد وابو داود والترمذي وانقى حديثي يناكران تدمو annabi mu sallallahu alaihi wasallam idan zai tafiya kaman sha daya ko karfi goma lokacin nan in tafiyan na da sawo to shi da azfar ya kare shi in lokacin sallar la'asar ya kai shi ya gama sallan azfarin da la'asar sai ya hada su sai ya yi amma idan manzon Allah zai yi salla an buga sha biyu lokacin azfar ya riga ya shiga ya san kuma tafiyan na da sawo sai ya jawo sallar la'asar ya komo da shi baya sai ya yi shi lokacin sallar azfar lokacin yana tafiya ba batun kuma sha'anin sallah kuma wanga duka ana ce mai rukhsa ba ce mai sunnawo ana ce mai rukhsa rongomi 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 idan an ka ce rongomi in kana so kai in kana so ba za ka yi ba wanga shine rukhsa auren malamman usulul fiqh malam yace wa qad sahaha ba'd al a'imma hadha al hadith wanga hadithin da mun ka karanta yanzu nan wayan su malamma sun inganta wanga hadisi wa takallama fi ba'dhum al akhar wa an su kuma sun yi magana a cikin wanga hadisi wa asluhu fi muslim biduni jam'i taqdim amma asalin hadisi idan ka binkice shi kana samun shi a cikin sahihi muslim amma cikin sahihi muslim ya ce manzon Allah yana hada sallah amma bai ce yana hada sallan azfar da la'asar lokacin sallan azfar ba shi dai ya gama sallan azfar da la'asar lokacin me lokacin la'asar jama'an nan yana fahimta na to kuje وذهب أبو حنيفة إمام أبو حنيفة وصاحباه دمين المهاجرين شقدابيو أبو يوسف كينا دا أحمد بن شيبان كو وينقى المهاجرين شقدابيو والحسن دا حسن البصري والنخي دا إمام النخي أشكين تابعي إلى عدم جواز الجمع akan cewa bai yiwuwa a hada sallah lokaci biyu a yi shi jama'a ta lura da maganganun wa'in ga malumma kuma almajiri ya kamata ka haddace shi ne ka sa cikin hankalinka ana jami'i su wasu ka ce ba jami'i abu hanifa da almajiri shi guda biyu da hasan al-basri da imamu nakhi me sun ka ce fata awwalu ahadith al-jam'i بأنه جمع السوري توانغا شيني مغانا سن فسر حديثا دوكا باكيريا سن كتشي منزون الله صلى الله عليه وسلم بيتبين صلى لوكا تنشي بي كيبا
amma sun dace manzo Allah yayi jami amma jami ana ce mai jamu'us suri menene jamu'us suri shine an hada sallah lokaci guda hoton su ne an hada su amma kowanne an yi shi cikin lokacin shi bi mana idan sallan azafar yana karewa karfe 3 daidai a lokacin sallar asar ya shiga kenan ko so shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara sallan azafar nan sura minti 5 abuga 3 kafin ya kare ya kare cikin lokacin sallan azafar lasar kuma ya me ya shiga shi ya kuma yi sallar asar shine jamul me jamu suri kaga faton su an hada su amma asalin su an yi kowanne sallah cikin me cikin lokacin shi wanga ra'ayi kenan so imamu Abu Hanifa to shin kana jana cewa jamu suri abinda ake nufi kenan shi malin yace wasifatuhu indahum kamannin wanga sallah da ake cewa jamu suri a wurin wa'in ga malumma annahu yu'akhiru az-zuhur manzo Allah yana jinkirtar da sallan azfar ila akhir waqtiha zuwa ga karshen lokacin sallan azfar amma sallan azfar ba ya kare bane fayusalliha shay ya sallace ta karshen lokacin summa yusalli ba'da al-asr fi awwali waqtiha shay sallan al-asr a farkon lokacin sallan al-asr akan haka so ba sai da jami'i ba وكذلك المغرب والعشاء هكذا ما منزو الله كي اچكن صلى المغرب والعشاء انجي امام ابو حنيفه ده الماجرنشي ده حسن البصري ده امام النخي من غما غنا سكي دان فاو تو وند يزان لتافين غا زي ما غنا يچي وهذا تعسف والله وان كلفا وكيني وان غدي والله كلفا وكيني وخلاف المفهوم من لفظ الجم كما صوابان ابند اكي فهمتا ده لفظ الجم اذا انك تي ان جما ابو كتبتا غدا لوكاتين شي بي كاي بان يكي وانغا شي اكي فهمتا انا فهمتا كو اما كو تي واي جم السوري ونن سو بي مسبا مال يكي الذي ما ناو جم الصلاتين في وقت احداهما yace abin da ake ce ma jami shine a hada sallah biyu lokacin guda a yizun duka baki daya abin da ake ce ma jami kenan amma ku ce jamu suri dai ba mu dace da shi ba na biyu yace wa yu'akkiru alayhi aidan subut jamu at-taqdim yace wanga duka ina nuna cewa suna nuna bacin rai akan cewa akwai abin da ake ce mai jamu at-taqdim domin in mutum ya ce akwai jam'u suri to ya kore jam'u me jam'u taqdim ana fahimta ko wa hu mala yace wa huwa yunafi hadha turki fi tawil to su wanga malumma suna kore wanga hanya na gama sallah guda biyu cikin lokacin guda da tawilin da yake son kai yace ذكر الخطابي وابن عبد البر امام الخطابي ده امام ابن عبد البر سنتي ان الجمع رخصه يا امام ابو حنيفه يا امام حسن البصري يا امام النخي كوكوتا ده انكلنكو غما سلافا رنغومي ني فاو انك تشي باكاي با دولي كنا فهمت يا جماعه in ka ce ba ka yi amma ka kawo muna wani tawili rukhsa rangwami ne wal itiyani bi salataini ihdahuma fi akhir waqtiha amma a ce za a yi sallah guda biyu guda a cikin karshen lokacin shi wasaniya fi awwal waqtiha fihi dhikum na biyun kuma a ce an yi shi farkon lokacin shi ya ce akwai kunci fa akwai wahala kowa ke iya gane lokacin sallah karshen shi ke ga shi malam ya ce idh la yudriku aqsa wal khasa mafi yawancin malumma ma ba su ganewa
indai mafi yawancin malama ba su ganewa yace fama ra'ayuka bil ama me kace ga gama garin mutane so shi a aje kawai in ma jam'i ne zama jam'u taqdim ko kuma me jam'u ta'khir in ka ga dama sallan azafar da al'asr ka gama shi lokacin azafar shi kayi shi ko kuwa sallan azafar da al'asr ka gama shi lokacin al'asr shi kayi shi amma jam'u surin ga wanga su ba su gane shi ba malam yace bayan wanga wanga mangalun galuka wa zaba ibn hazm imam ibn hazm al-andalusi kenan والرواية عن مالك دون الرواية دقى إمام مالك أنه يجوز جمع التأخير دون التقديم سنشي أكوي جمع التأخير أنا إيا أجنكرتا لوكتي أي جمي أما أشي جمع التقديم دي سوما بس أمنشي دشيبا وأجابوا عن الأحاديث بما قاله بعض العلماء من المقال فيها سن كچه وي حديث نن دوكا باكي دي اكوي مانغانو كاي سو شي سو بسو امينچي دا وانغا سلابا سو شي انزا اي جمي شي دي اي جمع التاخير اورينسو با جمع التقديم با تو وانغا شيني مغران دا معلوم ما سن كفدي غمي دا ورين جمي ان دي كرغا كا غاني ابين دا امام ابو حنيفه يفدي كا غاني ابين دا حسن البصري يفدي ka gane abin da imamu nahi ya fadi suna ganin kaman koda an yi jami shi dai ya zama jami suri wa talafu aidan fi hukm al jami bayan haka malumman don kansu sun yi sabani a cikin hukuncin jami ba Abu Hanifa jigo dan shi dama bai yarda da me ba ana fahimta ko shi jami da in kaga yayi magana batun jami ko to ka tabbata jami da yake an yi ranar arafa ne in ban da ranar arafa ana yin jami daga arafa ko a kuma je muzdalifa ayi me ayi jami wannan dai ya tabbatar da shi yace saboda wannan jami'in nan duk duniya kowa ya gani annabi yayi wannan amma ban da wannan duk wani jami ya san magan da shi zai fadi kai to shi malama sun yi sabani wurin jami me sun kai ce zaba shafi wa ahmad والجمهور إلى أن السفر صاب في جمع التقديم والتأخير وهو رواية عن مالك وين جمع لما إمام الشافعي إمام أحمد دم فيه وين جمع لما سنче تفيا ما سو بيني ديك كاو جمي إن ذا كي تفيا سو شيء جمي أنكم قدر أبيونه إن كذا ما كي جمع التقديم إن كذا ما كم كي جمع التأخير وان غشيني رأي ما فيه وين جم معلومة كما وانغراي كما أنسى ميشورين إمام مالك أما مذهب مالكية وانديك يافي شهارة ورنسو شيكيغا وذهب مالك في المشهور عنه إلى اختصاص الجمع بوقت الحاجة سنة غنين كمان أنا أين جمع أما إذن بكاتا يبكات أيمي أي جمع أما باقون تفيا ذيبر كيمي كي جمع با wannan tafiya za ka yi jami'i to malam yace wa hiya idha jadda bihi sayr idan tafiyan ya wahal da shi ko kuwa ya san tafiyan ga in ya tashi 11 o'clock ya kai wurin 3 ko 4 kaga dole bar sallah ya gama sallan azafa da me da lasar in kuma in ya san cewa in ya tashi she wurin 6 she ga kaman a ai tafiyan nan an buga 12:30 sa'annan ai me ai tafiyan nan ashe lokacin nan da kanshi ya kamata ya gama sallan azafar da lasar saboda lokacin da zai sauka nan lasar yayi me ya wuce imam malik ya ce she in kai la'akari da wannan amma jumhur maluma sun ce ba she in kai la'akari da wannan ba inda ka san tafiya za ka yi komai ya iya faru cikin me cikin tafiya lori na iya ibata komai na iya faru akwai wahala cikin tafiya wani tafiya an san kaman ba wahala amma she ku na ku motan ya wahal da ku to wanga duka ya sa son ce ka iya kai jami duka baki daya malam yace amma ra'ayin da imam malik ya tafi shine ra'ayin da shaykhul islam ibn taymiya ya zabi
وقوي ذلك ابن القيم هكذا امام ابن القيم ما شيما يتفي في الهدي اتكن هدي يتفي شديكنا تاري دموكو واللوكتي. وقال الامام الباجي كراحة مالك للجمع خشية أن يفعله من يقدر عليه دون مشكة يتي نيدي ناتكين الماجري كوكو مذهبين إمام مالك أبين ديسا إمام مالك يتي ياكي متين يقام سلا سوى تفيا كون إرن تفيا يتي ويسبو دا سورون كدا وندي كي يأي تفيا بعد وحلا وبلنزي شغا يتي ذي جمي بلين زي شغا ننزوا أكرا منتي نواني ما في شغا بلين ما نتوى ننزوا أكرا منتي نواني بلين 35 minutes to 40 minutes قبل شيء شكا شذا كي جم سبو دا إلو وانجا إمام مالك شي شبه دبا فشي انقادوا وكمان تفيا نا أكوي مي أكوي وحلا شكي أكوي كمانيسا سوسي بندا كمال يجي وأما إباحته إذا جد به السير فلحديث ابن عمر أما إمام مالك يا بعد داما أي جمعي أما دا شرط إذا انتفيا يا وحل دمتو سبو دا حديث عبد الله بن عمر وانديك دام ذو مكرنتا منذ الله يجي إذا جد به السير إذا جد به السير منزو الله صلى الله عليه وسلم إذا أنت فيها يوحل دشي ينا كما سكان مغرباني دا لشا. وذهب أبو حنيفة إلى عدم جواز الجمع كاغني كيما يو كاغني كو غوبين ذاك فري شكا شكال كاشي مالا نزل كيف اليفادي كاشي كيما كاغني كاغني كو أنفاني كرن تلتافين كينا يتي وذهب أبو حنيفة إمام أبو حنيفة ياتفي إلى عدم جواز الجمع أكن شوى بحالات متن يقوم صلى با إلا في عرفة هذه دقة عرفة ومزدلفة ده مزدلفة يجي أبو حنيفة أكن أيوانان تفيان يجي آه باس تفيا بان للنسك لا للسفر سوى ده بوتان ألا نني بعدين سوى تفيان دي كيشكي kuna alwayo falsafa suke amfani da shi so shi hankali balle Abu Hanifa hankalin shi ga ya bude sosai hankalin shi ya bude sosai yana inda mutane fatawa da hankali da tunani na ji wanda yake yaji tafsiri na ko shekaran jene ko lawancan sati ne ina magana nace Imam Abu Hanifa yana bada karatu ido ya aicha ana karatu shi wata mace ta kawo mai apple ita kawo apple nan gefen shi yayi ja gefen shi kuma yayi rawan dorawa yayi yellow kenan sai ta mika mai sai ya karbi sai ta nemi wuri ta zamna ana karatu fawo sai imam kuma ya bar karatu sai ya ce da dai cikin almajirai dokomin wuka shaka dokomin wuka sai ya raba apple guda biyu sai ya daga sai kowa ya gani sai ya aje sai ya ci gaba da karatu ita kuma ya ta kawo tambaya ko ta kawo apple sai ta mai ta shi mai sai ta tafi magana ya kare da ya kare karatu suka ce imam ba mu gane ba sai ya ce ai wanda ta kawo maganan nan ita ta yi mai ita ta gane amma tun da ya kuwa gane ba dole in yi muku bayani mace ne tana jin kunya tana al'ada wani lokaci shi al'adan ta zo mata ja wani lokaci shi zo mata ruwan dorawa shine ta kawo apple mai ruwan dorawa sa'annan kuma da ja wato tana tambaya na wani ne al'ada wani ne ba al'ada ba shi na nuna mata duka al'ada ne kafin ta yi sarki shi in ta ga abu farin ga farin ruwan nan kun fahimce ni ko to shi farin nan da ta gani ta gane ko ba ta gane ba ta gane waye ga suna da hankali ko ba su da hankali to shi malami bai zama wawawo malami ya zama wawa to magana ya bata to shi malami Imam Abu Hanifa ya ce jami'in da aka yi daga Arafa da Muzdalifa
badon tafiyan da an kai nan bane saboda botan Allah da ke cikin nan ne yasa an kai jiya واستدل الجمهور ما في يوم ما سن كف دليل أكن شيء أكوي جمي بأحاديث الجمع المطلق عن تقييد السفر بنازل سن كف دليل حديث ديك يا ذو كن شو منزوم الله صلى الله عليه وسلم يا جم سلا مطلقا سكي با كيدي بمعنى با وين أشكن حال ما من با وين أشكن حال تفيا با يعني عن تقييد السفر با كيد ما ونن جميع عند منزون الله يي ما ده تفيا با وش منزون الله كوينا كده ما يي مي يي جميع بنازل منزون الله ينا زمن كده يي إما ينا أشكن حالن تفيا ما ينا زمن ورين ينا أشكن قنچين هنكلي قانا أبي قانا أو كده كي يي مي يي جميع أو جاد في السير كوكوا ينا أشكن جيا أشكن حالن تفيا كما ياي جمي تو شي حالي بي عندك مزو الله ياي جمي ومنها دك أشكن حديث د جمهور ما لما سون كف دليل أكن شي أكن شي وأكو جمي ما جاء في الموتى حديث ديك يا ذو أشكن موتى إمام مالك عن معاذ بن جبل من أن النبي صلى الله عليه وسلم أخر صلاة يوما في غزوة تبوك النبي صلى الله عليه وسلم يا جنكر تد سلا ونرانا أشكن ياكن تبوك ثم خرج سنشي منزو الله سيفتو فصلى الزهر والأسر جميعا شيفتو شيء قم سلا أزفت الأسر لوك جسلا الأسر أنا فهمت أكو أنا أشكن ياكي أنا أزمني كونشان كالي بامكي يأي أما زو الله لوك جن أزفت بر أني با يا بر لوك جي يا وشي sannan shi ya fito shi yace ayi sallah da ya kare kuma shi shiga wurin iyalan shi kuna fahimta ko so shi kumin gafara shi gaida na malami yana cin unguwa ya iya zo ya zauna tare da ku amma ba ko lokaci yana me yana tare da ku haka ba yana tare da ku hakan ga abinda kuke faɗi wani shi ma yayi me ya faɗi ana fahimta ko cikin fira kai malam ma kai malam ma kai zuba wawo ko ba ka za faɗi ba don kowa lokacin da yana tare da ku a yi gaddaman bol da shi a yi gaddaman politics da shi komi a yi da shi to amma don lokaci daidai ne ya shigo ana maganar batun politics mai sa baki kai lalle malam bar wace politics bai san mu abin da ake cikin wa ana fahimta ko jiya da ake batun bol wani ma bai san mana batun bol ba ma jiya wannan tambaya wai Najeriya su ma sun abin ganga ashe Najeriya ma su ba su ki ba ma haka rayuwar yake ko sun Najeriya sun tayi to shi na ta mai mutun Najeriya da yake an cika nan yake Najeriya yana ciko aka ce ai Najeriya su basu giwa ma to kaga wannan ne ciwa shi bai da shi Allah sa mu dace summa dakhala sanan shi manzo Allah bayan da yake ya gama sallar azfar lasa shi kuma ya shiga summa kharaja shi kuma ya fito daga baya fa sallal maghrib wal isha shi kuma ya gama sallar magriba da isha akwai jami ko ba jami qala ibn abdul bar hadha al hadith sabit al isnad wan ga hadith ya inganta fa isnadin shi ba kura ciki wa zakara shafi'i fi al um imam shafi'i ma ya ambata shi a cikin al um kaga mazhabin maliki amma da litafi babban maliki ana cewa mai mudawwana mazhabin shafi'i kuma suna da babban litafi ana cewa mai al-um kowane gaddama za ka yi cikin banzun mazhabin malikiya karshe dai sha ce ka nemi mudawwana haka nan shafi kuma kowane gaddama za yi shafi ya ce kaza wani ya ce kaza sha ce kana da um in baka da um je ka nemi um to haka nan kowane da yansu yake da irin nashi littafi to saboda shi ya imamu shafi ya yi magana a cikin وابن عبد البر والباجي أن دخوله شيوا شغم منزون الله وخروجه لا يكون إلا وهو نازل غير جاد في السفر شيوا منزون الله صلى الله عليه وسلم يا شغا يافتا يانا شوا ينا زما اشكن كونشي هنكلي باينا وحلا اشكن تفيا بين كنا فهمتنا دنيا شغا
yaje gana da iyalan shi abinda za a yi duka a ringa yi wo ana nan kuma shi me ashe ana cin kwanciyar hankali kenan to shi ba yana cikin wahalan tafiya bane amma yayi me amma manzo Allah yayi jami wa fi hadha a cikin wannan raddun qatin ala man kala la yujma illa man jadda bihi safar wanga akwai ba akwai mayar da martani wanda yake yanke akan wanda yake ya ce bai yi wa a yi jam'i shede a cikin halin tafiyan da yake akwai wahala a ciki mana ana ba wa kenan raddi imamu malik kenan ana ba imamu malik raddi kenan amma dalilin imamu malik da shaykhul islam ibnu taymiya da ibnu al-qayyim al-majini imamu ibnu taymiya shine hadisin abdullah ibn umar أنه كان إذا جد به السير شي عبد الله بن عمر يا كفن شي إذن أشكن حال انت فيها شي وحالة أشكن انت فيها جمع بين المغرب والعشاء شي سكان المغرب بعد العشاء إذا أكا شي عبد الله بن عمر ميثا كيا كنا شي شي إن النبي صلى الله عليه وسلم أي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا كفن شي إذا جد به السير جمع بينهما شي كما صلى akan haka imamu malik sannan da imamu ibnu taymiya da imamu ibnu qayyim suke ganin cewa inda ya ka ga masalla a cikin halin tafiya to da sharatin tafiyan nan akwai wahala amma idan babu wahala dai to ba jami'i amma sauran marun ma sun ce akwai wahala ba wahala sunan shi tafiya tunda sunan shi tafiya akwai me kenan akwai jami'i walakin inda al-jumhur معلومه الجمهور سكتي زياده دلاله في احاديثها يوسن قبولها يجي وي وانغا كاري ما ده سنكتي منزو الله صلى الله عليه وسلم اذا يي تفيا ينا cikin wahala shi yayi jami'in nan suka ce wai wanga ma yana da kyawo mu karbi yana kara mu da karfi ne bi ma'ana kun tabbatar da cewa a cikin tafiya manzo Allah yayi me yayi jami'i kuna fahimta na eh in ka kama ga sha zai mun wuri kuma shi alabi misa suka ce li anna safara ka'idan kenan fawo li anna safara mautinul mashakka fi nuzuli wasayr wai saboda tafiya wuri ne na wahala akwai sauka akwai tashi akwai ko ba kanan bane ana fahimta ko ku yayin dai tafiya ne an ce amma Allah kawo ka lafiya Allah kiyaye hanya ko ba cewa amma an zaka je kasuwa fa mala dawo lafiya amma an zaka tafiya Allah kiyaye hanya tunda ya tafiya ne ashe kun tabbata cewa tafiya wuri ne na wahala ko subhanallah sanan nabi mala yace wali anna ruhfatul jam'i ma ju'ilat illa litashil fi sa'annan kuma rangomi da aka ce ayi na jami'in nan ba don sauye kun yi bane fawo saboda a saukaka maka ne to shi kada ku ce shi an wani wahala وابن القيم في المهدي جعل حديث معاذ وناويه من أدلتي على أن رخصة الجمع لا تكون إلا في وقت الجد في السير أما إمام ابن القيم هو يو ديك هنا تريد ما لمنش إمام ابن تيمية سألنا سوكما سن ربود مذابين سو مذابين إمام عمر بن حنبل سن كان مذابين و إمام مالك سن چه هو يو دي منا كن عند ملكي indai kai tafiya akwai wahala to akwai dama kai me kai jami amma ba wahala babu dama kai me kai jami malam da yake bai kare magana shi to shi ban da ra'ayin da zan fadi sannan malam yace amma rayu abi hanifa amma rayin abu hanifa da yace ba jami nan fa mardudun bi sunani sahiha as-sariha an yadda shi an yarda ra'ayin imamu abu hanifa kaga malamin ga wanda ya zana littafin ga shi fa wanga magana abu amma karshe ya zo kuma ya kawo magana abu hanifa kai dai ka gani ya ce wai magana abu hanifa ta ce ba jami'i samsam shi dai ranar arafa da kuma ka je muzalifan nan wallahi an maida wannan magana saboda hadisai ingantattu sun zo sun ture wannan magana ka kuje fawaid amfanin da za mu samu هو يو تشكن كراتو ما ذكره المؤلف في الجمع لأجل السفر أبين دا وان ديكي يذان لتافي
إمام المقدسي دوان ديكي يضان تيسير العلام عبد الرحمن وان ديكي سنكا وكي وأكوي جمي سبولة فيها يكي وهناك أعذار غير السفر تبيه الجمي تواني دكي وإن ذي من أنفانيكي إن دمو ذي من أنفانيكي يكي وي أكوي وأنسو أزري ديكي بعد داماكما أي جمي أما بات فيها بني نفركو المطر هداري وفتينكو هداري. فقد روى البخاري إمام البخاري يا رويته أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين المغرب والعشاء في ليلة المطيرة. النبي صلى الله عليه وسلم يا جم سكان مغرب دليشا درين ديكي أنا هدري جم سلنا إنك قدام جم التقديم إنك قدام جم إيه جم التأخير أما ما في يوين شين إلى وان قدامي جم التقديم مكمي مكي سو ده قوة إيش كذا يهودا وخص الجمع هنا بالمغرب والعشاء فقط دون الظهر كو ورين كيدانكو كو با ورين بري وريني دون الظهر والعصر ماليتي وي انكي بانكي جمي سكان المغرب دلشا اكون وانغا حديث اما بند سلن ازفر دل عصر وجوزه جماعة منهم إمام أحمد وأصحابه كساوان قسونا كنك معلوم من دوك سنداشي أنا إن جمي سكان مغرب دمي دلشا أما سكان أزفر دل أسر وإنسو سنشي ونما أنا إي أمي أي جمي دقا چكينسو إمام آل سنة ولمي والجماعة ba wanda yake ya kawo mu jami da yawa muke iya mu sheshi kai je ka ji duka cikin littafin ga saboda shi na farko ana yin jami saboda hadar wa kazalika almarad haka nan ma ciwo wanga hadisi da zamu karanta ya shige da wayansu malumma duhu akwai wani malami daga masar dan sunna ne sosai ya zan littafi tamamul minna fi sahihi sunna ya kawo ana iya ayi jami sakanin azafar da lasar da magarba da lisha ko da ba komi ma saboda wanga hadisin da zamu karanta ran da na karanta hadisin nan nayi tunani shi naga malami ne amma yaro ne malami sosai bai girme mu ba amma baka iya shi don ya gura maka karatu ka san malami ne ko ya gura maka karatu har kuma har karatun ya saurar ma to amma shi na duwa maganar shinga manzo Allah ya yi jami sakanin azafar da lasar ba hadari ba komai so shi an yayi nace kai maganan ga akwai abin ga akwai magana ya kamata mu koma cikin sahih bukhari akwai fatwal bari akwai tufatul ahwazi akwai nailul autar akwai manyan manyan littafai bari mu shiga mu gani maganan shinga bai kwanta mun lafiya da muka shiga ko shi muka lalle kuwa maganan shinna akwai magana ciki sannan akwai wanda yake ya zana fikul islami wa adillatu wanda kake mai wahbatu zuhaili shi ma shi ya kawo mangalin duka baki da ya kawo maganan kowa to ku ji abin da yake nan yace faqad rawa muslim imam muslim ya rawaito anna annabiyyu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jamaa baina zuhri wal asr
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sakanin azafar da al'asr wal maghrib wal isha ya kuma gama sakanin magruba da isha min ghairi khawfin ba wani ana yaki bane fawo ba soro wala matar wa ba hadari wa fi riwayatin min ghairi khawfin wala safar kuma ba kuma halin tafiya bane shi dai me yasa manzo Allah yi kan banza kenan ko ba kanan ba haka hankalinmu zai me zai ba mu shi malai yace walaysa hunaka illa almarad ba komai bane ciwo ne wanga an ka koma cikin manyan litafai shi kaga Imam Abu Hanifa haka yafi Imam Shafi haka yafi Imam Malik haka yafi Imam Ahmad ibn Hanbal haka yame yafi amma ba ana zama haka kawai bane shi a gama sallah wannan sabon zango ma ka san sallan da kai jami wa an ce za yi sallan gawa karfe 2 da yake za yi sallan gawa karfe 2 in haka je kabari ba komowa sauri shi aka yi jami na ababa kira ne wai ga bin da yake an kai nake ai kowa da ilimin shi kowa kuma da yake dokan me karatun shi ana fahimta ko sa'annan kuma akwai laruba wanda yake sun kazo mun ka gamu da su wani hotel da Imam Ahlus Sunnah ga da wa'ansu malumma na sunna da yawa she ana tambayan su ana son a tono wani musiba a wurin so wanda ke madanga akwai malami yake mai kurtubi ko kurtubi ne su ne suke ta tambayan nan ana tambayan malamin nan ya halatta a hada sallah ba ya hadari ba saboda an yi karatu she malamin ba yana ganin kan ba ko dai ba su gina larabanci ne she na tambayan da wani ya fahimci abin da suke tambaya she ce shi ma bai tambayi ba she ya tambaya again lokacin nan doktor na Imam Ahlus Sunnah wallahi yana zaune ina kusa da ni hakan ga ina zaune ni yana yi shirin kawai ina kallon su saboda kai ba doktor bane kuma kai ba balarabe bane in ka fadi ba ji shikenan she an ka sake maimaitawa wallahi malam ta she da sun ka shiga malamu nan sun shiga sun kai minti 5 suna tunani wani shiri ta maluma ke yi she suka fito suka ce da yake an yi karatu she an kai jami rana dai ne ko dai ya ake yi yace kowane ladda haka ake yi shi malamin yace wanga dai khilafu sunna wanga manzo Allah bai san shi ba salafus salih ba san shi ba malumin ahlus sunna ba san shi ba ijma'un malumin ba san shi ba ba san shi ba shi yana tambayan junan su alaysa hadha nau'un min at-tashayyu ba shi an cike shiga ba to amma kadu wannan ga su wake wannan aikin shi ana so a ce a nuna masallacin da yake me ake yin wannan to muna mu garin mun ga in mutun na yin abu in ya mai to ya zama sunna amma an wani na yi in shi mai bai ya zama me ya zama bid'a wallahi mu garin mun ga kenan in jarabtan da Allah ya muna kenan to saboda shi hadisi zahirin hadisi manzo Allah ya gama sakanin azafar dal asr ya gama sakanin magribar da isha ba ya hadari ba kuma ba soro manzo Allah yake ciki ba kuma ba yana cikin halin tafiya bane she malam yace walaysa hunaka illa almarad ba komai bane ciwo ne shi dai ciwo na bar ai me kenan akan haka in baka da lafiya da wahala ka tashi kai sallah she an ka ce maka wani azafar ya kaifa Allah tashi kai sallah in dai sallah azafar ya kai in Allah ya baka karfi she ka tashi kai azafar she kai me she kai la asr sauki in kuma kana kwance aka ce malam azafar ya kai to Allah ku bar ni in kwanta kada don Allah ku yi hankuri ina danjin jiki in la asr in ya kai she ka ce lasar ya kai she ka tashi ka gama sallah azafar da me da lasar musulunci mu yayi sauki ana fahimta jama'a she malam yace wanganga wa kal jawaza wa kaseer min al ulama mafi yawancin malumma sun halatta mutun ya iya gama
سلن أزفر دل أسد إندي سبو دشيوني منهم إمام مالك كأني ما يفتيكو وأحمد ده إمام أحمد وإسحاق ده إسحاق والرهوية كنا والحسن ده حسن البصري kaga cikin ilmin hadisi da riga an ce hasan kawai to ka san kamar hasan basri ne kaga ce hasan diyan sayyidina ali ba shi ba in diyan sayyidina ali ne shin an kara mai hasan bin ali amma da an ce hasan kawai to ba wanda yake an sani shede me shede hasan al-basri ana fahimta ko kamar yake da riga an ce sufyan ka san kafan sufyan al-thawri ne in sufyan bin uyayna ne shin an ce sufyan bin uyayna kowa da kyautan da yake Allah ya mai shi ma ne yace wa qala bihi jama'atu min ash-shafi'iyya haka nan mafi yawancin malaman shafi'iyya ma sun ce in dai saboda ciwo ne mutun ya iya ime ya yi jami minhum al-khatabi daga cikin su imam al-khatabi da cikin mazhabin imam shafi'iyya wa tara an-nawawi dama imam an-nawawi akowa ya san shi akan mazhabin imam shafi'i yake shi yayi masayi muslim shar'i ko har ana ce mai sharwan nawawi ko aiwa wa ihtara wan nawawi fi sahih muslim wa zakara ibnu taymiya imam ibnu taymiya ya ambata anna al imam ahmad nassa ala jawaz al jamhi lil haraj wa li shughul bi hadithin rawa fi dhalik wa qad sabata jawaz al jam'i lil mustahada هو نوع من المرض جماعة كدوبة جملة كرشنغا سبو دا كيما قوبة أنيا تنبيهك إمام ابن تيمية يأتي إمام أحمد بن حنبل يا باد الاباري أكن شوى جواز الجمع للحرج يا دا شيء متون يا حد السكان سلا قدابي سبو دي يفتش كندا موا والشغل saboda abin da yake zai shagaltar da shi sai yanan ga akan haka she doctor ne kai malami ne ke zai ce maka malam idan mun ka shiga tiyata muna yi maka 4 hours muna yi maka 5 hours muna ciki she ka ce mai to in dai za ka shiga an buga 12 kai sallar azhar da me lasa jama'a na fahimta na ba ga ya kawo na sauki ba to yanzu in kai fata wanka kai kuskure in za ya gaddaba shi ka doko me lafina da tafi shi ka doko kawai pa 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 shi ka nuna kai maka zama malami mamu da kamar kana ganin wurin ko to wanga shine karatun fawo to shi an bayan magarba ne zai shiga haka nan ne shi ka ce babu laifi ka gama tsakanin magaba da lisha she ka shiga she ka shiga aikin ka kawai baki da magana ya kare ana fahimta ko aiwa an kuma zai shiga ne wurin 11 ko wurin 10 lokacin babu sallan azhar ma she ka ce ya ka iya ka bar shi lokacin da zaka fito kusan tirin nan she ka fito she gama tsakanin azhar da me da la'asar so shi in zaka shiga tun da dai kana da ka san awa kaza zaka yi she ka yi niyya a hankalinka ban yin sallan azhar nan dan dama ba inda zan salla wurin nan so shi niyya na zan yi jam'u ta'khir ne an kuma zaka yi jam'u taqdim ne shi kai jam'u taqdim sannan ka shiga musulunci ma ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum ibrahim yuridu allah bikum al yusra wala yuridu bikum al usra allah bisumku wa hala يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان يسير ولا تعسر ده حديثي ديوا وانده كنا ما يتشوى الدين من قصو كيري شمال يتشي هكا نما أنهل التام وانده كي تنادى جنين چيو جنين استحادة جنين چيو جنين تبيه ينكيوا قولوكا چي تنادى جنين تباب ليفي in ta gyara kanta ta tsabtace kanta lokacin sallan azhar she ta gama tsakanin azhar da lasar she ta yi tana zuwa hospital har Allah ya bata lafiya
to shi wakhafatan batun jinin haida jinin haidan ga da jinin ista dan ga kowa namiji ya kamata ya zama malami gidan shi kowa don ina duba kowa lokaci jinin matan kai na iya saki komai na iya faru ya karu ya rage ana nan kai ko kai malami an baksan kai warana ma yana iya ya rage maka to shi shekarun ga tambaya ba kan matan ka ta tara salloli diwa ba ta yi ba da yin mace jinin al'ada ya kai kwana biyu kwana uku bai zo ba daga baya kuma ya me ya soma zuwa kuma kwana biyu ne duka kaga akwai aiki wanda yake malumman malaka sun ce akwai talfik duka ya kamata kai ma ka sani amma in batun gwamnati ne dai ka ta yawan magana batun gwamnati yayi kaza ga gwamnati dakin ka babban gwamnati kuwa malai yace alfa'idatu thaniya anna safar alladhi yubau fihi aljam tafiyan da yake an ba mutane su yi jami a ciki kad ikhtalafa alulama fi tahdidihi malum ma sun yi sabani wani irin tafiya ne shin an kai mail nawa sannan zaka yi tafi zaka yi kai jami faja'alahu alimamani ash-shafi wa ahmad imam manyan malumma guda biyu imam ash-shafi da imam ahmad ibn hanbal sun ce tafiyan da yake zai kai kwana guda biyu kwana biyu yawmaini qasidaini idan mutum ya fita yayin niyyan zai yi tafiya kwana biyu amma da sharati sittatu ashara farsa she in an samu farsa yi 16 farsa yi nawa 16 farsa yin nan wani aure na yan tafiyan jiya amma abin da ke bar mu gane sauki kowane farsa salasatu amyal kowane farsa yi guda yana dokan mail uku akan haka sheka doki uku nan sheka tamsin shi cikin 16 ya ba mu nawa ya ba mu nawa 48 ko akan haka idan aka samu mail 48 an yayi me kenan kun ga magana kaga ko an taimake ni abin ya kwanta simple da ma mazamin imam malik sun ce idan tafiya in ya kai mail 48 akwai me akwai jami akwai abin ganga akwai kasaru kuna fahimta ne jama'a to kaga yin magana ya kare wa tara shayd taqiyuddin amma taqiyuddin imam ibnu taymiya kenan ya ce ba shi an auna wannan duka ba anna kullu ma yusamma safaran tala aw qasura ubiha fihi aljam abinda aka ce mai tafiya kaya kai jami sunan abin me tafiya nisa ne o kusa ne o sunan shi me sunan shi tafiya irin ra'ayi kenan na imam ibnu hazm al-andalusi wa annahu la yutaqaddar bi mudda ba a iyakance mai lokaci a ce shi in ka kai wuri kaza sunan abin da kai nan tafiya tunda ya kai tafiya ne ka iya ka gama sallah inji imam ibnu taymiya wa qala inna nusus al-kitabi wa sunna laysa fiha tafriqun bayna safarin tawilin wa safarin qasir yace hadisai da yake sun zo a cikin sunnan annabi muhammad bai bambanta tsakanin dogon tafiya ko guntun tafiya ba indai tafiya ne ka iya ka gama sallah kawai فمن فرق بين هذا وهذا فقد فرق بين ما جمع الله بينه فرقا لا اصل له وندي كي يا هنا سكان يا ربا سكان wannan da wannan to ya raba sakanin abinda Allah shi bai raba ba wani asali kai so shin kace a ai tafiya in dogon tafiya ne to ka iya kai jami ko ka iya kai kasaru don bayan shi ya kawo mu batun kasaru yace a ba wannan duka baki da ya sa'annan malam yace wa ma dhaba ilayhi shaykhul islam wa mazhab az-zahiriyya gashi nan ma wai wanga abinda imam ibn taymiya ya tafin ga in dai tafiya ne kai ya gama sallah wai shine mazhabin zahiriyya sune ibn hazm nan kenan da na fara sunan shi da zunga ana fahimta ko aha so shi don ibn hazm yayi fiki har fiki mai baka tsoro فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى دوان بي جلا فيا امام ابن عزم يكي وي الله يكي باك لافيا كو اكو رنكا كي تشيو كتشي ابينتي cikin azumi kaga she yawa kuma ciwo ne ko ba ciwo ba
shiwone annunga kaka wayo wayo kacha binci don Allah we aka Allah yace yace tafiya ko ciwo ciwo we Allah bai iya kance lokacin bai ce shinka kai mail kaza ba annabi kuma bai ce shinka kai mail kaza ba ibnu taymiya ma ga abin da shi ma ya faɗi kai wannan sarwa sahibul mugni ibnu na na imam ibnu kudama al-muqdisi mazhabin imam maliki ne su ma sun taimaka da wangarayi don da masu lokacin yan ahmad ibn hanbal ne amma ahmad ibn hanbal ba shi nan tare da su qala ibn qayyim fil mahdi wa amma ma yurwa anhu min at-tahdid bil yawmi aw al yawmayn aw al thalatha falam yasiha anhu minha shay'un albatta amma a ce tafiyan da zai kai kwana biyu sanan zaka iya ka gama sallah ko kafin zai kai kwana uku ko mail kaza wai wannan duka bai wani tabbata ba cikin hadisan annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sun dai fare na su amma mu muna da rayuwar mu muna tare da mazhabin malikiya ana fahimta ko don shin zaka ga da ka tashi ka kai banti maka wai shikenan shi kai kasar shi ka shi gama sallah ai tafiya ne don nan ga zuwa banti matafiya ne ho ko ba tafiya bane to nan zuwa ijira ya kai mail nawa mana to kai zaka gane inda ya tafiya in bai kai mail 48 ba mazhabin malikiya ka ba kanka hankuri ana fahimta ko to shi in za ka yi tafiya kamar nan zuwa Accra za ka shiga lori lokacin azafar ya kai to babu laifi kafin ka shiga lori sai kai azafar sai kai la'asar ka gama sallanka magana ya kare ana fahimta ko in an kai first gate ko menene linda do ko linda menene ko nan kai wurin ana sauka na menene kawai kai dama ka riga kai sallanka don ka niya ka riga kai jami magana ya kare wanga shine shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai ya kamata bane ko me zaka yi ka san kaman in ma ka je shurun malami ko ka kai ma kai me ka karanta amma kada ka nabi kamata mu yi jami ba mun tafiya ya kamata mu yi jami kai malami ne mana yake na karshe عند الجمهور العلماء أن ترك الجميع أفضل من الجميع كاجي رأي وكنا كومونا أبو حنيفة عند الجمهور العلماء ورم في يوم معلومة أن ترك الجميع برين جميع أفضل يافي من الجميع يافي أحد سلم إلا في جمع عرفة ومزدلفة shi dai cikin jami'in da yake an yi daga arafa da muzdalifa lima fi zalika min almaslaha saboda a cikin yin wannan akwai maslaha na addini jama'a wanga magana na karshen ga zai ba mu wani karatu ne saboda dalilai da sun kazo akan cewa jami'i akwai jami'i akwai jami'i dukkansu a wurin malumman sunna ana ce masu hadisul ahad ana ce masu me hadisul ahad hadisul ahad kuma in ma ya zama aziz ko ya zama mashhur azizun marwi yusnaini wanda yake malumma biyu masu ruwaya sun suka rawaito ko kuwa a ce hadisin da yake mutum guda ya rawaito garib ko ku a ce hadisin da mutane uku sun karwaito shi ake cewa hadisul ahad shi imam abu hanifa yake to hadisan sun iya su yi karwo da wanga ayan da ke cewa inna salata kana da mu'minina kitaban mawquta sun yi sijiya da wanga aya lalle sallah wajiba ce akan dukkan mu'minai kuma kowanne sallah da lokacin da yake Allah ya iyakance mai akan haka idan akwai wani da ruwa shi ayi me shi ayi jami so shi ni ban ga dalilin da yake ya kamata a ce za a yi jami tsakanin azafa da lasar ni ban gani ba amma sallan magarba da isha ne wannan akwai jami saboda ruwa da sauransu sannan kuma kuma ina gafara jami da yake kamar ungwanmu ga zamu yi ababu bayan shi saboda unguwannin mun ga
wani ma kafin ya fito gidan shi ma ya zo ma kaga aiki ne ababu nan masallaci ne dakin ga dakin bayan kofin kuna fahimta ko to ba komai ya shi a mai jami'i ba amma kaman unguwan mun ga ya ba mu dama mu yi jami'in da yake bai ba mutanen ababu da mutanen sabon zango da mutanen yalwa irin wannan jami'i to amma a ce an gama tsakanin azafar da lasar wannan kuma kaman wasanni na son ya me ya shiga ciki ko ko shi an ci na son ya shiga ciki to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karshe magana wanga bazan karanta ba saboda mun gano gano ne zai muna bayanin shi karshe dai annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya bar mun fahimci ana iya ayi jami tsakanin magarba da lisha idan akwai hadari malam ba kuma suka ce idan akwai wahal idan akwai laka sannan banda wannan kuma idan akwai zalam idan akwai duhu sa'annan idan akwai albardu shadid akwai sanyi sa'annan idan akwai alama nuzulul matar mutawakka saukowar hadarin nan akwai tabbaci ya iya me ya iya sauko idan mutane kuma sun kawa sai kuma ba za su iya kuma su dawo ba wanga lokacin malama sun ce muna sun iya an yayi amma sallan azafar saboda za a yi adari in kuka yi jami kafin lasar me kenan aka yi so shi fattakullaha mastata'tum a ji tsoron Allah gwargwadon iyawa sannan wa yas'al ulama in ji mai adari ko me za a yi a ringa tambayan malumma nan za mu ajiye karatunmu idan Allah ya kai mu sati sabon sati za mu shiga cikin babul qasar akwai qasaru ya ake yin shi Allah ya sa mu dace ya sa kuma duk abin da ba mu iya mana na ba wani tambaya cikin karatun ko kowa ya ga jami'in ko na wa alaikum assalam na jami'in akwai bambanci mana wanda za shi unguwa zai fita ganga kamar za ka je sabazo ko za ka je ababu babu tun wannan jami'ai wanga tafiya ne za ka bar gari zuwa gari idan ka shiga mota ka iya kai awa uku ka iya kai awa fudu to saboda shi shi musulunci ya baka dama shi ka gama tsakanin sallan azafar da sallan la'asar saboda tafiyan yayi maka sauki wannan shi ne kawai na'am kai lalle kuwa kar alabar ago kuwa in ka bar gida kamar karfe 10 shi in ka kai to ai wanga kai lokacin dole ma kai jami'i za ka yi ma shi ya jamu ta'khir kenan ai don lokacin karfe 10 dai ai ba dama kai jami'i abadan akwai wanda yake suna ce muna daga American akwai ma daga Britain wai yana fita da asuba ya fita kaman 4 kuma samun sallah kuma kaman me kaman 5 ko 4:30 to shi da yake 30 minutes na in kuma yaje kuma bai samu yayi sallah ina tambaya ya iya yayi sallah kafin ya fita ai lokacin sallah bai kai ba bayan za ka kai sallah shi dai in lokacin sallah guda ya shiga to an baka dama ka jawo gudan shi ka yi shi sallah guda biyu magarba da isha azafar da lasar amma sallan asuba bai da danwa shi kawai ne ana fahimta ko so shi mutane na kasan waje in ba suna gamawa da tsoron Allah da tunani da sa Allah gaba ba shi ga mutum ya rayu shekaru mai yawa kaga bautan Allah shi shi dai abin da Allah ya yi kawai Allah ya sa mu dace na da kai ana tambaya ne kan wanda yake zai shiga karatu galiban karatun gabanin addini bane ma saboda karatun addini in ya kai lokaci suna iya fime su ba da lokaci amma in ba karatu na addini bane in ka shiga kusan 12 ka fito kaman karfe 3 ko karfe 4
lokacin nan akwai dama ka gama sallah ai so shi ce li shugul saboda aiki na baka dama kai wannan wannan duka musulunci be sa maka damuwa cike ba na eh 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 fa darurat tuqaddaru biqadariha darura in yazo yanda yazo ai ka ke yin shi in ga ai ba kullun kake yin shi haka nan ba wangan ga yazo ne to she ka yi shi ana fahimta ko kamar yanda yake yan waye yan shiya su suka aje kullun sallan azafar lasa shi ya gama ka fahimta ko lishada amara shi ya gama to wanga shine yake karwa da sunnan mu na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a ce kowanne lokaci azafar lasa an gama magwaje shi an gama amma in wani darura in yazo marra hakan ga shi a gama wannan sallah wannan ba komai bane cikin ikon Allah a dai komai zakai dai don Allah in baka sani baka tambaya kada kai saboda kaga in kana bautan Allah cikin jahilci in ka mutu cikin jahilci ba ruwan Allah da kaman ka mutu cikin jahilci saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tambaye mutum cikin kabari man rabbuka yace la adri she malaikun su ce mai la daraita wa la talaita baka sani ba kuma baka tambaya ba she ka zo nan ga to yanzu aka gaba ba idan suka ce ba suka tambaye ka aka dan fawo she suka ce ba su bugunka amma za ta da kai yanda kabari yake ga za ta da kai ciki kawai a barka haka nan ai ka mutu to shi asa hankali ina eh kaman wani darura ya ana kai ana kai shekara guda kenan ko shekara biyu eh kaman kowanne mako ka shiga irin hakan ga eh inda darura ne in ya kama ka kana fahimta ko amma ba zai zama kaman ya zama sunna har kowa ya san kaman unguwan gaba daya ku ga abin da kuke kuna yi ba lokacin za ku kuma kafa wani sunna ne da yake zai zama bid'a wanda yake zai soba kuma da sunnan annabi mu annabi muhammad ana fahimta ko watakila yanzu kanga maganar da yake fayi wanga akwai doctor da yake watakila kowanne sati akwai ran da yake in ya shiga tiya ta shan yayi me shayawa fudu ko awa biyar wannan rana haka zai yi ma jana alaikum fi dini min haraj ana faida ko amma shi yace a mu musulmai ne mun kai mu 10 mun kai mu 30 so shi mu hada bake mu ce mu zo muna yin sallah haka nan to lokacin nan za mu bar ko musulunci kuma zama muna kuma daban ne musulunci bai san wannan kuna faida ko ai kullum muna ba ku labari na ce ko sallan da muke yi ma in aka riga kare sallah jama'atu saniya ai da ce akwai magana kwata kwata albani shi bai dare shi ma ana fahimta ko ba don saboda koyin ba fawo saboda idan an kare sallah she kai ka zo kai da jama'an ka za ku yi sallah gobe kuma ka zo kai da jama'an ku za ku yi sallah limamin da ke ba da sallan nan me zai tunani ba kai dare shi ba malikiya yace bai dare wannan ba shafi'iyya yace bai dare wannan ba hanafiya suka ce bai dare wannan ba hanabila suka ce bai dare wannan ba she dai masallaci ya zama masallacin bakin kasuwa ai masallacin bakin kasuwa bai yiwa ce kowa na cikin masallacin ai sallah shaida ta sallah group group ko ba kana bane so shi inda rura ya zo shi ya kana Allah ya samu dace ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين